jirgin sama ya lula, in haka ne kowa ke bisa ya caɓa. Ana san makaɗan ja, idan za ki ziyara bana zan kai ki Abuja. A jirgin sama min sauka a yanki na Ikeja, daga nan kuma ban gane ta ina za mu nufa ba. To lallai a ziyarar ƙauna har da Silja, zoben alƙawari na yana min na Aneja. Kuje ko ki mu huta wuce amarci a Lakoja, wuce mi siyayya a Umari ta Taraba. Sai mun bi Kaduna, mu je Gombe mu sha nono a Bajoga mu zauna, mu je Lafiya ta jihar Nasarawa mu ci waina, Jigawa Ilori Makurdi Arewa da na saba. Mu je Cana mu je Makka mu sassauke farilla, Amurka da Birtaniya ko ina mu kalla. Mu je Asiya har Indiya Germany mu kulla. Nijar mu Najeriya a can mu muka saba.